Dandalin sharhin fina-finan Kannywood. Ɗorayi Movies ke tallatawa mai kallo shiri mai nuni cikin nishaɗi mai kunshe da zallar munaƙisa daga masana'antar Kannywood. Hagu da dama. Shiri ne da ake gani zai zama a jerin farko a cikin fina-finan Kannywood masu dogon zango. Dalilan da ke nuni da hakan su ne shirin ya kunshi fitattun jarumai kamar KB International, Hadiza Muhammad, Kana da Rabi'u Rikadawa, wa'inda sanannu ne daga cikin jaruman da suke taka rawa a cikin fina-finai daban-daban a masana'antar ta Kannywood. Wace ce wani? Umma kuma ni ne kira ki aka ce ana wani abu? Kiye kin isa ina magana ki bani ansa? An faɗa miki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanwan? Kina da mun bahaushin kare kenan wanwan? Shirin kamfanin AA Ɗorayi Movies. Hagu da dama.